lale marhaba a cikin wannan shiri na kundin iyali, inda muke tattauna abubuwa da za su kyautata zamantakewa a tsakanin ma'aurata. Wane ne zaɓaɓɓe? Waye star? Waye tauraron nan jagora wanda ya fi kowa? A wuni ɗaya sai ka gan shi da cikin bokiti na damuwa na matsaloli, an masa ba a masa ba a iya jurewa. Duk abin da za ka iya haƙuri a kansa kai haƙuri. Mu mutane ne, kai ma haƙuri take da kai. Ita ma macen sai aka gaya wa waliyanta, aka gaya mata ita ma cewa yayin da wani namiji ya zo muku wanda kuka yarda da halayensa da addininsa, to ku auren masa. Da mataki na biyu shine bibiyan al'aurar juna, bincike, bibiya na neman kurakuran juna shine mataki na biyu da shaidan zai dora daga bayan zato sai bibiyan ainihin al'aurar juna. Duk matar da ta ƙi maka biyayya akan kai mata umarni akan ta saba ma Allah, ya kamata ka gode ma Allah, domin Allah ya baka uwar ƴaƴa mai tarbiyyar ƴaƴa nagari, ya baka mata wadda insha Allah ta'ala za ku shiga aljanna tare a cikin jin daɗi. BIYO